kaga wata ai kaga zumbudi daga nan maza kaga ya bi ta kaga shi yabi assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sallar samun salfin fulan fallan falankin fasalin ki fala ido na ya rariyar amaran murmurar masarar marmarin mandawarin da ramar daren da rediyon da magarma za a faɗa wurin mu ai sai ma an samu alalle na shagalu gudan lalubo luka lukan kalubala alƙalamin alƙalin lakantar lakanin kulle kulle akalla kulle kala tara ai ni a sauƙaƙe nake sanda na sassaki sai war sansanin siyasar su maman asibancin sosa aswakin sosan san kisa a kike kike kina sona wallahi tallahi ina san ka mana alhamdulillah to saboda haka ba kake samu matsala kaga ana kira na okay to kaga wai hello ka gani nan yanzu nan na baro China na biyo ta Najeriya ne sai wani bil'adama ya tsaida ni ka ban minti bitar yanzu nan zaka ga na zo China